السلام عليكم. السلام عليكم. دان غاروا وليني. وعليكم السلام وليني. ولا اله الا الله. اما كاي قاتن بانزا ني هوهولهم بانزا ني كاي ان بان قاتن بانزا قاتن وفي هانزي شيكنان كاو زي كرنكا جويا ني هانزي نعم كاي حقودي رانا تي كاي حقودي كاسان الله يسي كامن كودينا kawa daraja duk garin nan yau baka isa ba ni in je ruba ma asirin daura ma zani a kasuwa ni ka zo kwance min nawa kawa daraja Allah na rantsa da Allah zan ihu iyalin ka kawa darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai hakuri ai na sai tun kafin san ubanka wallahi zai kama kudi ba kwaran kwata zai kama na sani yawa ka san dai eh uwarka uwata ce eh kwarai kuwa ka san wannan ba shakka to kawa Allah kai hakuri kada iyali na su ji maganar inda mutunci uwarka uwata ce amma yau ba mutunci uwata uwata ce uwarka uwarka ce gaskiya banza afan wofi gidan Allah kai hakuri kai hakuri kada iyali na su wallahi zan ga mata me kwakwa hanzi kai hakuri ma ni da kai hanzi dan girma Allah zuwa na nawa uku to wallahi bazan ƙara na hudu ba hanzi kai hanzi kai kawa Allah kai hakuri hanzi dakata ku dakata ku dakata akar makallahu me ya faru malamai magada annabawa me ya faru ulama'u magada annabawa me ya faru me ya faru dubu ɗaya nake bin sa Allah ya je wajen mai garin rogo aka kada masa gwari da kuli da siga na naira dubu ɗaya ba Allah nan da ya hallake amma yanzu rufa masa asiri in biya masa bahi shi kuma yanzu yazo ya tona mu asiri Allah gafa ta mala gaskiya ne yau sai an bani kudi na ai abin da yasa nazo tun daga can nake hangowa da naji an kira Allah an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi hankali na ya dawo nan shine nazo in ji menene ya faru gaskiya to tun da ko haka ne kai ni saboda wannan biyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai wannan kudi ma dai ni zan biya sa alhamdulillah masha Allah to in Allah ya kai mu ranar kai gobe ma dai da yamma in Allah da ka zo karbi kudin Allah ya kai mu lafiya ka san ni duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da hanka na za a yi ko me za a yi mun wallahi zan hakura ka zo gobe Allah ya ga za a samu ba shikenan eh Allah ya rufa mana Allah ya kwace ka Allah ya kara rufa mana Allah ya kwace ka a kaso a dauki carbi a ci gaba da salatin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara rufa mana nagode amin amin nagode wallahi ba Allah nan ga iyali na san ji ga na ji kunya wallahi matsalar da iyali na ai Allah Allah ya rufa shi daka to shikenan kan naira dubu ka zo ka ci ma fala saboda rashin mutunci to Allah ya tsaya da masu biya sun biya masu biya sun biya man sai muga ta bakin ciki muga ta banza dan ka zo ta banza da tawayi wai kai ba da koro hana ka abu ka ce wai kai ba za ka bari ba na me kada kawai ha gaba ka da hankali araba ka fada gida kai dawa araba ka fada kuma shi nan gudu ne kika tsaya shi nan namijin mun kere ne a gabacin kofa na me ne tana saurare na na me gida ka shigo kana ta bambam wani malam koro ne to kai hakuri mana mai gida ni fa na ji muryan kama kana ce ya shiru kan matanka ka ta ji fa kaga magana ce kawai an ce ya bar fada haƙi bari kuma wai shi wai da ba za a raba shi fada ba to sai kai ta bambami an ce kai hakuri zauna ki ji war gida zauna ki ji haba kai me haka kawai ana ma magana kai hakuri kai hakuri ka ki hakura eh to mai gida wannan zakalkale wanda kake da ni dai na ji kaman kanshin gaskiya da kai ake wannan to kai na kun nake ji wani irin kun ga nake baki saurara ki ji murya bane muryan wajen mure mutum goma kake a ne a gurin to in ba haka bane kai hakuri mana to ki dama ki saurara ki ji abin da ake yi dama irin ku ne matan nan munafikai ko masu leƙen asirin miji su ga me yake yi ko ba haka bane gaskiya ne a gaskiya ne dukan ni a dukan sai kin dukan a dukan a ni wallahi sai kin dukan Allah